amma ƙarya ce. Sai dai ƙarya ce. Farkon gari da gare ta ranar Laraba ne ba zan manta ba, na fito kan titi zani fage domin ɗinki na karɓa. Ina zuwa shagon dai sallama ai dukansu sai suka amsa, yan mun gaisa suka ce mini yan Kano gajiya ka kwasa. Bayan na karɓi ɗinkin juyawa ne na hangi ya daga nesa, wata yar budurwa ce ta shigo kyakkyawa tana ta yin kwali sata ado ga makullin mota, kai da ganin ta kusan ba wasa. Da zaro kuɗi a aljihu zan ba mai ɗinkin ta ce karya an sai ta biya mun abin ya ban mamaki, na ce fake wace ce ta ce mini ba kai ne yan Kano ba, waƙar kana burge ko ina ƙasar Najeriya ko kwa Dubai nishaɗi take sanya ni. Ko nan wane zan iya kashewa a kanka san bani da rauni, suna na suwai ba shalelan dadi ake ta kira ni. Ta ce mini wai na ɗan jirgin ta ɗan gama mu wuce motar, bayan ta kammala muka je motar ta na ce ta bannan wata. Ta ce mini wai babu waya a jikinta domin a gida ta barta, ta bani ta na yau sebin na sanya ta a ciki na waya. Muka je ta nuna mun wani katin gida, wai nan ne gidan abban. Na je gida muka fara waya sam fa babu kakkautawa, kullum kalawai na soyayya a gare ta bakin ta bayar tewa. Da yaushe na ce yaushe za da zo gidansu miyo gaisa, sai ta ce mini wai dadinta ya dawo daga Dubai yana hutawa. San dawa ƙarya in ta yi yawa ai da wuri take karewa. Wata rana mun je unguwa da abokina BMC nawa, na ce masa nan ce unguwa ta budurwa na unguwa ta badawa. Ya ce mini ya kamata mu je na da kaka domin ne yau gaisawa. Kira wayar ta ki shiga na gaya mata ga munan iso, sai ga mu a kofar gidan da ta nuna min, na ce a kira mun suwaiwa. Ni dan aiken ya tawaɗe zuwa gare mu ya ce fa gidan ba suwai, sai ya nuna mana tsohon gida ya ce mana can ne da suwai. Wancan tsohon mai ɗinkin takalmin shi ne baban su suwai ba. Ya ce mana aiko yar ƙarya ce ofen kaya take yin karɓa. Muna tsaye sai ka ta da ruwa a hannu a boketi irin na roba, kana ganin rike boketi ɗin ma kai da gani ka san ka saba. Na ce mata barka da zuwa masoyiyata ina yin maraba. Ƙarya ta kare furin kunya ya hana ta amsa maraba. Kun da ƙara faɗin komai tuni ta shige gida banza ta ba. Ƙarya ta kare na yi gamo da wata yarinya amma ƙarya ce. Na yi gamo da wata yarinya amma ƙarya ce. Sai dai ƙarya ce. Na yi gamo da wata yarinya amma ƙarya ce.